Assalamu alaikum. Wannan bidiyo kamar an yi shi ne domin waɗanda suke tambayar ya ake yin participating a pre-sale na Fincell wanda aka ɗora shi akan Fincell. Duk da ma dai dalilin yin bidiyon nan an yi shi ne domin Kaiju Inu, wannan token ɗin da ake pre-sale ɗinsa a yanzu. To bari mu je zuwa ga pre-sale ɗin. Na farko yanzu idan muka shiga Fincell, group. Yawwa yanzu haka mun shigo Telegram. To bari mu je mu nemo link ɗin Kaiju Inu ɗin. Yanzu haka alal misali na shiga group ɗinsu, to zan samu link ɗin ne haka. Idan na kwafo shi zan yi copy ɗin link ɗin, gashi nan ana ƙasa copy, haka na yi copy link. To direct zan tafi zuwa Trust Wallet ɗita ce haka. Yanzu fito haka zan shiga Trust Wallet. Yawwa yanzu haka zan shiga Trust Wallet ɗita. Direct sai in tafi the app. Na zo the app nan zan yi fasting wannan link ɗin da na kwafo na Fincell ɗin haka. Yanzu zan yi posting ɗinsa haka, na sa shi. To kawai zan danna done. Alal misali zan canja wannan logo ɗin daga Ethereum blockchain zuwa Smart Chain haka. Gashi nan yana searching. Yawwa gashi nan ya buɗe, kaga yana searching ne, zai buɗe insha Allah yau. Gashi nan a sama, gashi nan live, gashi nan sun yi KYC, sun yi audit. Gashi nan dai idan mutum ya janyo can ƙasa, the firstly dai idan ka shigo nan ɗin za ka yi connecting wallet ɗinka. Wallet gashi nan gurin zan yi connecting wallet ɗita tunda Trust Wallet nake aiki da ita. Da MetaMask ne zan yi danna MetaMask, tunda Trust Wallet ce kuma in danna Trust Wallet. To gashi nan za ku ga alamar ga address ina na Smart Chain ɗina ya hau, kaga ta yi connecting kenan. Sai in je can ƙasa, dan tafi can zuwa ƙasa. Can ƙasa gashi nan dukkanin wani abu dai da kake buƙata na information game da pre-sale ɗin gashi nan komai za ka gani. Duk gashi nan da time ɗin da za a fara da time ɗin da za a gama da komai. Yanzu idan na zo nan gashi nan, idan na zo nan ga inda zan sa amount ɗin inda nake so in siya nan. Alal misali tunda sun ce minimum buy ɗinsu shine 0.1 na BNB, maximum ɗinsu shine 3 BNB. To yanzu zan danna nan, alal misali sai in sa 0.1. Bani da Smart Chain ɗin available ne, shi yasa ba zai nuna ba. Idan da yana da Smart Chain available to zai hau 0.1. ina sawa za ku ga ya hau. Bani da shi available ne nan. Alal misali nan sai in danna max. Yanzu na danna max, kun ga da ke ga ragowar Smart Chain ɗin da nake da shi ne a ciki. Yanzu in na danna buy nan, direct za ta tafi ta yi processing, za ta buɗe mun ko kuma bari gwada danna, amma dai bai kai amount ɗin da suke buƙata ba. Yanzu alal misali idan na danna buy, ko kuma dai ba sai na danna ba saboda gurin problem, duk da ma dai na san babu matsala. Amma in dai kai haka kawai kana sa amount ɗin inda kake so, amma dole ya kasance ba za ka sai ƙasa da 0.1 na BNB ba. Idan ka sa na ƙasa da 0.1 to ba kai participating a pre-sale ɗin ba, tunda sun ce minimum buy ɗin su shine 0.1. sai a kiyaye. Ana danna yanzu buy ɗin nan kawai za ta yi searching ne, za ta yi ɗan processing haka. Za ta buɗo ma wani website wanda za ka yi approving ɗin abin. Kana danna approve, kana danna yanzu bari in shiga ma dai alal misali gashi nan na danna buy. Yauwa yauwa gashi nan kun gani. Da a ce ina da Smart Chain is available. Gashi nan insufficient Smart Chain BNB balance ina bai kai in participating ɗin ba. Da a ce ina da shi is available, to da zai nuna ma nan da kawai approve zan danna. Ina danna approve to direct zai tafi. Yana tafiya, idan bari in yi ba ku gani, yana tafiya to za ka ga nan ya zo yana ta searching, yana ta dai processing haka.
yana gama processing zaka ga an turo ma da message cewa zaka ga dai ala misali cewa an cire BNB ɗin da kake buƙatar kai participating da shi. A nan daidai nan za su nuna ma claim inda za ka yi claim ɗin token ɗinka. To shi claim ba a yi sai an gama pre-sale. Sai an gama pre-sale ana yin launching za su ce ku zo ku yi claiming ɗin naku. In dai ka yi claiming automatic zai zo zuwa wallet ɗinka. Kana danna claim za su kamar sake buɗo ma wani website ne wanda za ka sake danna approve. To kana danna kuma ɗan caji da za su cira wanda bai wuce naira 100 ba zuwa 200. Suna cirar cajin nan to shikenan za ka ga sun ce ma claim ɗin ka riga ka yi claiming ɗin amount ɗin wannan ɗin kai inu ɗinka da kake da shi. Kana koma zuwa wallet ɗinka in dai ka yi add custom token ɗin nan ka yi adding ɗin token ɗin a wallet ɗinka already to kana shiga za ka gan shi. Kana koma wallet ɗinka za ka gan shi. In kuma adding ɗin za ka yi ga shi nan idan ka tashi za ka yi adding ɗin token ɗin ga sunan sa nan name kai inu ga token symbol kai inu ga token decimal 18. Kuma in ka tashi contract address ɗin wannan za ka ɗauka, wannan ba wancan na sama ba, wannan za ka ɗauka. Dan idan ka ɗau wancan na pre-sale ne ba zai ba, wannan za a ɗauka. To dai a taƙaice haka ake participating na Kaju Inu pre-sale. Ba ma Kaju Inu ba, kowanne irin pre-sale ne haka za ka bi. In dai fin sale aka ɗora shi. Allah ya sa an gane.